Ka sani nan cakwalkwalin rana tunga ne. A nan cakwalkwalin nisa ba da kilomita ake auna shi. Ana auna shi ne da adadin gawarwaki. Sheke-sheken da ake yi a wannan cakwalkwalin shaidanu ma tsoro suke ji. Ce ne ya haƙuri. Gai dan ba magiya, ware! Yawwa ga yi nan yazo, ga yi nan. Kai dun wane ne kai? Mai kwatarwa kowanne mai rai yancinsa. Saboda kowanne rai matsayinsu ɗaya da kowanne. Sunana Jad wato yanci. Dole sai mun yi wani abu da gaggawa. Ka sani da kai da zaluncin naka zan binne ku ne a nan cakwalkwalin. Maza ka zo, ina jiran ka. Kai, alƙuran hidin wannan ba kowane irin bamba ne. Atom bomb ne! Karfin dantse! Tsananin karfin dantsen nan nawa kaf arewaci kowa ya san shi. Yanzu kuma saurayin kudanci. Karfin dantse! Sabon kamsa na musamman da zai fito muku a ranar 10 ga watan Afrilu daga kamfanin ku mai farin jini Sultan masu burbuda.